Zaura sabon shafi Zaura sabon shafi to abba ki ban kiɗa na sabon shafin nan itan bai iki lokacin bura na aku da gaske Mustapha Bulos ne mai yin waka ne na gidan Zaura ne da Musa Sanata kaji mai sin waka na har yanzu muna nan gidan Zauren nan isanin tafiyan nan to mu ba den kudi muna yin Zaura ba ga dai Zauren nan kuma ta sayin wannan mu to shi ike nan aitin da ubangidan mu ta sayin aikin mu ga alkiblan mu ga imanin mu mu a siyasin mu abdin islamu Zaura kenan sheshin mu duk inda kina nan idan Zaura muna nan idan ba a kyanan mu ma ba ma nan idan Zaura kadai muna gani a siyasin mu ga mai ade taro kuma mai fesa taro ka ji babban kwaro abdin salamu Zaura ke baki da tsoro sai izabo gobe kuma gambo da mu saki isabo gugan karfe ruwa ba ta miki kuda ba Allah ya yarda Zaurakin musu sada sai da su ci ganda makiya na kidan ta dole ma sun ka alaiki ke baki da gaba baki da abokin gaba ba za su iya ba ba za su ci riba ba koyi na kika je na Zaura sai an miki turba Zaura mai jami'a ne kina da mutane mu ma shaida ne kasuwa kuma tarin jami'a ne da riginta ko yau ko gobe ko ranar zabe sai mun musu yabe Abdul Islamu ba sai ana su bane ba ta gaba da yoga kin zarce azaga ke kina jin zuga ko ina muka je da Zaura mu za mu yi birga ke taura ado ne sannan zaki ne ikon Allah ne gamji sara suke kina kara fitowa mai dadin talla ke za mu ishela ko ba mu da fula dan Zaura farin jinin na ki yana nan kin zaga gidaje yan sanki gidaje indo da sigaje yau ina ne inda Zaura ma bata zaga ba mai annin kyauta Zaura bai da mugunta balle kuma geta kyautar da in Zaura kab Kano babu irinta Allah ya sare ki sannan ya daga ki ya kara daga ki ya kai ki saman can yau kin zo da farin jini idan Zaura gida suke da bakin jini ke ko da farin jini na ce kin zo da farin jini idan Zaura gida su ne da bakin jini ke ko da farin jini ubangiji makage ma'alice wanda yayyo mai kudi ya kago matalauci yayi mai mulki ubangiji yayi masarauci yayi mai saka buwa yi shi yayi masince iko mai ubangiji musu adadin teba karo sira ubangiji gun sami aiki mai kyau wanda ya fi Yusuf da su bulki mai rauda den amina kuma mai shebaki aske akan sane za mu yi dauke domin duk duniya haka yi kamar sai ba masu zargin wai koman ajiyewa aka ne izan so ku sani muna da aiki da yawa ne da farko Mustapha Bulos lecturer ne a crypto kuma influencer mai into ne sauran wasu ayyukan ma ban mu ba dai su ba kuma sai mun zauna mun sa'arata sai mun bu a hankali bakana mu rubuta wani lokan ma sai mun zauna da itanta sannan mu buga kidanta sannan redata wasu duk da akan kuma ba za su yabe mu ba mu ne a gidanki Zaura koya ko gobe mu ne kuma masu sanki mun zarci arabe muna nan muna waka tun kafin zabe mun shirya sam za a yi waka ba a kumbe sai ya bi gida ko ba sirrin su ba in kin ci Zaura kaf Kano an san wannan daga kin ci Zaura za a ce kyauta ake nan magana na kudi a bar wa Zaura sa'ashin nan ba wanda ta kai ki mun sani a bangaren nan har yau dai a Kano ba mu samu irin ki ba sannan da in Zaura ko kadan ba ta digawa a siyasa ma ba ta da abu
abokin gaba. Duk inda ta je a dole za a yi mata tirba. Mu mun san Zaura ba sai ana su bane ba. Suna namijin iya ba zai wuce babe ba. Kazo da farin jini dan Zaura gida-gida suke da bakin jini kai ko da farin jini. Makiyanki na Zaura yanzu ba a ma'ajin su. Sun yi babatin su Zaura ke ba ki kula su. Sun gama sharrin su sharri ta kawo ma'akin su. Ko ba sa so na Zaura ke ne asabin su. Sai kin da bashin sama ko da ba su yarda ba. Kazo da farin jini dan Zaura gida-gida suke da bakin jini kai ko da farin jini. Asadin da kuna wa Zaura bai faɗi gasin ba. Har yau dai Zaura bai daina alkairi ba. Har yau dai Zaura bai daina ba da kudin ba. Har yau kuma Zaura bai daina raba mutum ba. Wa zai iya yin haka in ba bin Zaura ba. Kazo da farin jini dan Zaura gida-gida suke da bakin jini kai ko da farin jini. Yau zikira na gudun da bi kuce ɗin Zaura ne. Mai raba alkairi ita ne mutum na mutane. Siyasa mata shigo ta dan jama'a ne. Dan karin dama na kyautata wa mutane. Dan Zaura mutan Kano ba za mu sake ta ba. Kazo da farin jini dan Zaura gida-gida suke da bakin jini kai ko da farin jini. Idan Zaura dukan matasa min more shirin ke. In fawa mai na gaske kin yau a ji arke. Mata da maza suna fadan alkairin ke. Dan tijai ma na ji suna yaba sa'arin ke. Alkairin Zaura mu ba za mu ji mu fade ta ba. Kazo da farin jini dan Zaura gida-gida suke da bakin jini kai ko da farin jini. Zawarawa ma na ga sun ci alkairin ke. Marayu ma Zaura sun dade da sanin ke. Gajiyayyu ma Zaura kina kai musu dauke. Portable local government da akwai a ikin ke. Har ma a gida-gida Zaura baki bar su ba. Kazo da farin jini dan Zaura gida-gida suke da bakin jini kai ko da farin jini. Har police station na Zaura kin yi ginawa. Motocin kashe gobara kika yi ba'adawa. Har motocin asibiti kin yi rabawa. Da masallatai ajujuwa kin yi ginawa. Zaura har titina tayin ba kwange ba. Kazo da farin jini dan Zaura gida-gida suke da bakin jini kai ko da farin jini. Yanzu kuma sabon sari ta kawo wa mutane. Digital interpretation washin sa'ari ne. Idan Zaura ta kirkiro shi domin jama'a ne. Online makir za a koya wa mutane. Har noman zamani Zaura bai bar shi ba. Kazo da farin jini dan Zaura gida-gida suke da bakin jini kai ko da farin jini. Matasa a 10,000 Zaura yayi wa arewa. Kwamfutoci da wayoyi an karabawa. Online business yace a yau koyarwa. Tintintini wannan shirin aka yi farawa. Digital interpretation washin na kan gaba. Kazo da farin jini dan Zaura gida-gida suke da bakin jini kai ko da farin jini. Yan Zaura yaki take da kayan maye. Har shirya zama take da masu shaye-shaye. A share awayensu don su bari yin maye. Su daina faɗan da ba su koma wa iyaye. Zaura yayi kokari ba za mu ki yabe shi ba. Kazo da farin jini dan Zaura gida-gida suke da bakin jini kai ko da farin jini. Duk tana wannan abun fa ba da mukami ba. Ya za mu gani idan ta au masa babba. Dama kuma Zaura ga ta ba da wawa ba. Ko shashe ne kuma ba mai jin yunwa ba. Za ta yi mana ayyuka ba za ta yi mana kwange ba. Kazo da farin jini dan Zaura gida-gida suke da bakin jini kai ko da farin jini. To Zaura muna roƙon Allah ta daga ki. Masayi mai girma ya Allah ta azaki. Asare ki da duk wani sharri kar ta ta baki. Masu yin mugun nufi da mai kan baki. Ko mai za su miki ba zai same ki ba. Kazo da farin jini dan Zaura gida-gida suke da bakin jini kai ko da farin jini. Da isuwa zan yi ga masu kishin tafiyan mu. Ibrahim baban kowa na layin mu. Walin tokarawa yanzu shine ijin mu. Mu kan bana ya fi bara sabon ijin mu. Jajirtacce yake bai kamar ɗan kore ba. Kazo da farin jini dan Zaura gida-gida suke da bakin jini kai ko da farin jini. Sannan kuma Musa Sanato ita ma'ana nan. Kwanta an mubula ta ishon kai karke nan. Dungurun kun kai ka ɗauki nauyin wakan nan. Da baba ya wale protocol ita ma'ana nan. Waka inda na yi ta ba zan ki sai kaku ba. Kazo da farin jini dan Zaura gida-gida suke da bakin jini kai ko da farin jini. Dan sa jagora ne ita ma'ana nan. Ado Zaura a gidan Dan Zaura yana nan. Da akwai Aminu Bildoza ita ma'ana nan.
Hajiya binta Zaura ita ma kuma na nan, sannan kuma Sidiya ba zan ki saka ki ba. Kazo da farin jini dan Zaura gida-gida suke da bakin jini kai ko da farin jini. Sannan da akwai boy mutumin kirki ne, a gidan Zaura shi ma a dai jagora ne. G7 ma boy shi ne jagoranta, shi ne ya rike ta shi yake yin sa'arinta. Waka inda na yi ba zan ki sai taka ba. Kazo da farin jini dan Zaura gida-gida suke da bakin jini kai ko da farin Na jini. ce kin zo da farin jini idan Zaura gida-gida su ne da bakin jini, ke ko da farin jini.